Ke hiya kike so ko ni kike so a kai nake so ai nake so my love a dai ina ai ai dan hada da turanci wai duk kai kadai wai ai kai ko he dai kawai gaji me kin banza karasa namiji ne yake ma magana kuma a magana gantsan dan amma an daro iku din ma ce me gino dan ban dubu tara amma ka dubu tara rake zo ka bani a wadan Allah sai ka je gardi.